Hadaru, a hiti rigan nan kai da akwai sauran yaro a jikinka. Ba kai lalace kamar wannan ba. Habu da haka dan aure ka. Kai wannan irin mutum ne. Duk inda naje sai ka biyo ni. Saboda ni ma yanki. Kai ko zuciya ma baka da shi. Aikin cinye, bai sani ba. Ko da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba. Zan faɗi maka gaskiya. Ba zan aure ka ba magaji. Don haka da ka wahalar da kanka. Abin da yake tafi da mu arziki ne. To madalla. Muna so kai wa bakinka haka. Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba. Muna cikin ibtila'i. To ku sani mu Fulani ba raggaye ba. Na shiga uku na. Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga. Sun kashe mana yara. Sun kashe mana dabbobi. Suna so su kare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jafat. Aradu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on. Yardi mi dadi. Kun yadda kun amince ni ne shugabanku? In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security. The conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Khalifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watarga. Ga wanda ya kashe Ardo Salihi Ba ni bane. ƙarya ya kai. Ba san me faru ba. Allah ya isan mana tsakaninmu da kai. Aradu Allah za mu ɗauki mataki a kanka. Ka shushe ni. Ka mai da ni marayya. Kai sho da wannan rayuwa. Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kadai ya san ƙarshen wannan hukuma. Ta yaya za mu bar dabba da tarwatsa hankalinmu? Watarga. Wa ya kashe mahaifin? A wata riga suke. Mu ne? Su ne. Wanda har suka yi mana kisan kai. Su ne. Dan uwana suka samu suka kashe shi. Su ne. Ba za ta kare. Ni mai iya haƙuri ne. Ka sha fura. Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai. Ku biyo mu je. Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watarga. Watarga. To sai na halaka su daga su hashanin nan. Wani irin zancen banza ne wannan? Yara. Watarga. Executive producer Abubakar Halifa. Story and screenplay Nasiru S. Kongozo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak. Wani irin jaraba ne wannan ka bi ni gida ka bi ni jeji ka bi ni hanya don Allah don annabi ka daina bina. Ni ba zan iya kyale ki ba sai kin saurari bukatata. Watarga. Bai sai dai kamar da Allah ga iyali to ko baka da su a'a Allah kai da ni A rike kunne. aya baba Sojan gona. La haula fi sa'atillahi. Madalla. Kauya wa 2017. To duk almajirin da ke karkashin ka ina buƙatar ka gaggauta sanar da ma'aikinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta. Allah ya taimake ni. Mai Shadda Investment Limited tare da Rahus Film Production ke gabatar muku da Kauyawa 2017. Kai haƙuri ka dawo ta rana kaga yanzu yayi kusan dawowa. Ai a dai daure a taimaka mu. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa. Kauyawa 2017. Dan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba. Almajiri kuma ɗan fince ne ko? A'a ni ma ba shata ne ji na faɗin haka ni ma a waka. Da caca na auri uwanka. A'a malami ba da caca ka ciyo ni ba. Kauyawa 2017. Sannan ku bari nana. Sannan mu dai. Wai gudun me kike? Malam ladani ne kai ne? Me gari na buke fa? Ba gane ni bane? Halidu ne faɗan gidan su bulli. Allah sarki ya gidan taka sahu ne na barawo. Na shiga ban ɗauka ba ke. Shi yana kwartanci Kwartanci na je. Ni kuma kana ji na? Sata na je yi. Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya.
a'a mugu idan mai na aljanna yaro nemi idan ka anan aljanna ta mai rabo ce baba kenan a sai garo a sai sigari bayya kenan amita bata bacci ne iki raba mu ni da shi lokacin da zan taho ni kaina na ji tausayin ta iki bayya zan da giba ta he kucin na hi bayya wannan ai wulakanci ta yaya zaka dinga mun wannan wanda Kauyawa 2017 Kauyawa 2017 ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan annabi sauri ka bani saka ina kake labari falar dorai sada labari maji el haji otoro mataimakin mai bada umarni bello shatima shiryawa abubakar bashir mai shadda daukar nauyi sani haruna arrahus bada umarni sadiq n mafia Kauyawa 2017. I'm actually here because I want to marry Godia. Godia, you have converted to Islam. You are now a Muslim. I'm sorry. You will pay me every kobo I have spent on her. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage. Haba Abdul, wai ka rasa wacce zaka ce kana so sai ɗan arna masu fitsari a tsaye. Wannan auren ba dan kuma yake son yi shi ba illa dan yi taimako. akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ga ana aikata wani mummunan abu ya ji bai ki wannan abun a cikin zuciyarsa to za su yi tarayya da mai aikata wannan abun a cikin zane. Mutum da addininsa, daraja da soyayyar Allah su ƙara tabbatuwa ga babban bawansa mafi daraja mafi ɗaukaka annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yaƙi da harshenka domin ka tattago mutane daga kan mummunan hanya ka ɗora su akan kyakkyawa. Ka yaƙi da ƙarfinka don ka saka mutane akan kyakkyawa. In hakan bata samu ba mafi raunin imani shine ka ji abin a cikin zuciyarka. Mutum da addininsa. Kasitaccen kamfanin shirye-shiryen fina-finan Hausa, kamfanin da ya samu shaidar makallata Salisu Charlie Enterprises da take mai wannan lafazi. Mutum da addininsa. Wani irin wulakanta kai ne wannan? A ce ki fifita bariki gidan iskanci akan gidan mahaifanki. Allah da Zamana, duk matan da su ba sai ka zo nan zama. Kanwa ce. Kanwa ka ta ina? Ka san kanwa kace ka bata? Ke kin san su? Ni ba san su. Masu sata mutane ne. Kamata wai sai an faɗa min yadda zan saka kaya. Duba kawaye na fa yadda suke fantama amma shi kwata-kwata abu bai waye ba. Duk tarbiyya in ba koyar addinin musulunci ban sace. Tsarinsa kan ma'aunai na sikiri, kirkira ta fidda sako. Rayuwar soyayyar musulmi da kirista. Fitilar haskawa masu ƙin gaskiya tuntuɓan ƙashin gabansu. Nuna tasirin taimako akan wanda yake cikin tsanani ko ɓacin rayuwa. Rayuwar da masu zaman kansu take cakuduwar faruwa. Mutum da addininsa. Kaduwar gigi cewa bugun damina mai guguwa, kunsassun darasai ta hanyar nuna adalci da gaskiyar musulunci da jerin ma'anoni da manufofi kan hanyar ilimi. Ku tallafi wanda ya zama bashi da shi, ku biya bukatarsa. Ko kuma Allah zai sa kuna da wata bukata a wajen ubangiji shi ba biya mu. Mutum da addininsa. Nan fa ba rikici kowa ya abin da yake so shikenan asiri. Mutum da addininsa. Ɗaukar nauyin shirin babu jogani, ingantaccen gini da fasalin shirin fina-finan Hausa. Salisu Charlie da shirin mutum da addininsa. Shiryawa daga aikin Nazir Dan Hajiya. Tsammanin shiri mai ingancin gani mutum da addininsa wanda ya bada umarnin shirin ya fito da kammaluwar gamsa.
gamsarwar makallata Hussein Ali Muhammad. Mutum da addininsa. Aziza, na yi fafutuka gaskiya ban samu kudin nan ba. To yanzu ya zame kenan. Kwantar da hankalinki, ba na so ki daga hankalinki. Ni na san hanyar da zan bin samu kudin nan ba shi kudin nan. Kwantar da hankalinki. Ya alkawarin mun na kwana 3 ya cika. Ka kawo min kuɗin ne ko cek ka kawo min in je in fitar kuɗi na a banki? Jiba ka yi haƙuri. Ka san yanayin yadda rayuwa take, yanzu kuɗin nan sun yi wahala. Gaskiya ban samu ba. Amma dan Allah ka ƙara min lokaci. Zan samu kuɗin nan wallahi in kawo maka. To dama ka san na gaya maka. Idan dai baka cika wannan alkawarin ba to sai dai ka haƙura da Aziza. Ka sa a ranka kawai kamar baka taɓa sanin ta ba a duniya. Kai Jibo! ina bin ka hankali na kana nema ka rena min hankali, kar ka ɗauka tsoron ka nake ji. Ina barin ka ne saboda in kubutar da Hadiza daga hannunka, amma ba wai tsoron ka nake ji ba. Ka zo ka dinga gaya min maganar kawai daga dama. Gaskiya ne. Ka san abin da nake so da kai. Idan ba so kake ka rasa ranka ba, kai abin da na ce kai. Idan kuma bai ɗauki mataki a kanka ba, kana da wacce ka fi so a duk duniya, zan kashe ta. Ni ne wanda zai kare ki a zaman kotun da za a yi. Ina buƙatar haɗin kanki saboda nan zaman da za a yi. Duk abin da ka tambaye ni faɗa maka, wallahi zan gaya maka gaskiya. To shi kenan. Ina son ki faɗa min haƙiƙanin gaskiya cewar kika kashe marigayiya. Ki kwantar da hankalin ki suke jikinki. Tsakanin lauya da abokin aikinsa, wato ke kenan da zan kare, akwai amana ta gaskiya. Duk abin da za ki faɗa min babu wani mahaluki da ya isa ya ce. Saboda ka ki sake jikin ki faɗa min gaskiyar cewa in ke kika kashe ta ki ga mun gaskiya. Wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi Allah ba ni na kashe ta. Ta yaya zan kashe mahaifiyar mijina? A wani dalili? Laifin mai taimani? Wallahi ba ni ba ce. Amma Sarai ana zargin ki cewar ki kashe ta saboda ta umarci ɗanta da ƙara miki kishiya. Ba gaskiya ba ne. Ta yaya zan kashe ta? Domin ta ba mijina umarnin ya ƙara aure ya min kishiya. Wallahi ba ni ba ce na kashe ta. Shi ke kin tabbatar lokacin da kika shiga ɗakinta ta mutu a wannan lokacin? Wallahi lokacin da na shiga ɗakinta already na same ta da wuka a nan ɗinta ta mutu kashe ta.
ni kuma sai na ce na jijjiga ta ina umma ashe ta mutu. abin da yanzu da ke Surayya kin gani ki yi addu'a ki ci gaba da addu'a ni ma zan taki da addu'a saboda shari'a sabanin hankali ce amma za mu yi duk iya kokarin mu domin mu tabbatar wa kotu cewa ba ki kai wannan kisan ba. Dan Allah ka taimaka mu, dan Allah ka taimake ni. Kai ki da mu aiki na ne. Tashi. Wai ni maka tambaya. Anya kana ganin lauyoyin nan kwararru ne kuwa? Karfa mu je mu ɗebo biki ba gini. Yarinyar nan ta wuce sha. Ka duba irin kisan gillar da ta yi wa mahaifiyar mu. Bai kamata fa yarinyar nan ta sha ba wannan. Haka da na yadda da wa'annan lauyoyi. Kuma bayan haka ma duk wata shaida ta tabbatar da cewa ita ta aikata wannan abu. Gaskiya Abdulmalik Surayya ta cuce mu. Ita ma kuma za ga abin da zai faru da ita. Saboda na tabbatar maka da cewa wannan alƙalin ba zai yi raga mata ko kaɗan. Na ga mutane sun fara shiga ya kamata mu ƙarasa. A yau ne muke sauraron shari'armu na farko inda ake tuhumar Surayya da kisan gilla ta hanyar cika ma surukar tauka. Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Ahmad Ismail, ni ne lauyan da yake kare wacce ake tuhuma da laifi. Ya mai girma mai shari'a, sunana Aminu Dan Masani, ni ne lauyan da zai wakilci bangaren masu kara. Yan lauyoyi sun shirya, bismillah. Ya mai girma mai shari'a, abu ne wanda ya bayyana a zahiri. Sarayya ta je gidan mahaifiyar mijinta ta kashe ta ne da gangan. Muna da hujjoji wanda za su tabbatarwa da kotun hakan. In kotu ta ba mu dama, za mu gabatar mata da hujjojinmu da shaidunmu ɗaya bayan ɗaya. Na gode. Ya mai girma mai shari'a, ina son tabbatar wannan kotu mai adalci da cewa mutum da take tare da mijinta take zaman lafiya da shi shekaru da shekaru babu yacce za a yi ta je ta kashe mahaifiyar mijinta. Idan wannan kotu ta yi la'akari da hujjojin da aka gabatar akan wannan shari'ar za ta fahimci cewa duka hujjojin rubaku ne saboda dalilai ne waɗanda ba su kai dalilai wanda ake tuhumata da su ba. Ina son wannan kotu mai adalci da ta yi duban tsanaki akan zargin da ake tuhumar Surayya cewa ita ta kashe surukarta akan cewa ba ita ta kashe ba. Na gode ya mai shari'a. Barista Aminu, ko kana abin da za ka ce game da wacce ake tuhuma? Ya mai girma mai shari'a, ina da tambayoyin da nake so na yi mata. Kotu ta baka da. To, na gode ya mai shari'a. Surayya, an kai tsawon wani lokaci aurenki ke da Abdulmalik? Za a kai tsawon shekara 7. A cikin shekara 7 nan da kuka yi tare da shi, ya taɓa furta miki cewa yana so ya tara aure? A'a, bai taɓa furta min hakan ba. Wannan shi ya baki dama ki shagala, ki wala da cewar ke kaɗai za ki zona da shi, ba zai ƙara aure har abada ba?
taɓa rayuwa kaina haka ba, domin na san aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara masa bayan ni akwai matar da zai aura, komi wa sai ya aure ta. Tam, a lokacin da ya zo ya same ki da umarnin da mahaifiyarsa ta ba shi cewa ya ƙara aure, ya kika ji a ranki? Gaskiya abin ya zo min a bazata. Na yi mamaki sosai. A lokacin wani irin matsayi ne kika ɗauki mahaifiyar da kika samu tabbacin cewa ita ce ta sa shi ya aure? A'a, na yanke hukunci ne akan na je na same ta, ko da akwai wani laifin da nake mata wanda ban sani ba, domin in nemi gafara a wajenta saboda in kiyaye gaba. Shi yasa na je na same ta. Da kika je gidan surukar taki, kike mata magana auren Abdulmalik, ta nuna miki tabbas auren yana nan sai an yi shi. Shine sai kika fusata, kika tunzura, kika ga hanya mafi sauki wanda za a hana afkuwar wannan shine. Objection, my lord. Bai kamata barista Aminu abokin aiki na ya ringa yanke hukunci alhali kana cikin kotu ba. Yanke hukunci yana la'anta ne akan kai kanka a matsayin kana alkali. Saboda a ja hankalin barista Aminu. Ya isa hakanan barista Aminu. Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci mai alfarma da ta bani dama domin in gabatar da wasu tambayoyi ga 'ya'yan mawuciya. Kotu ta baka dama ka gabatar da su. Na gode mai shari'a. Fatima ko? Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya? An yi. Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba? Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama. Wannan shi ne dalilin da yasa kika kashe ta saboda ba ki son ki fito da mijin? He? Ka kashe ta? Wallahi ba ni bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace. Karki da mu tambayoyi ne kawai. Thank you my love. Ya mai girma mai shara, ina son wannan kotu mai alfarma ta sake bani dama in yi wa Nabil tambayoyi. Kotu ta baka dama. Nabil. Na'am. Ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne? Kwarai na buƙaci kuɗi a gurin mahaifiyata. Me za ka yi da wannan kuɗaɗen? To ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a. Ta baka kenan? A gaskiya ba ta bani kuɗin nan ba. Shi ne dalilin da yasa ka yi fushi kenan ko? Na gode ya mai shiga. Ba ita ta haife shi ba ko? Har ka yi fushi ka bar inda take a wannan lokacin. Haka ne. Wannan shi da dalilin da yasa ka ɗauki hukuncin da ka ɗauka a kanta na kashe ta? Ya mai girma shari'a, bisa la'akari da tambayoyin da na gabatar wa 'ya'yan marigayiya, idan ka ɗauki kowanne daga cikinsu yana da dalilin da zai sa ya iya kashe marigayiya. Saboda ina roƙon wannan kotu mai alfarma
da ta sake ba da damar bincike akan wannan al'amari sannan kuma ta ba da belin surayya. Na gode ya mashara. Kotu ta baka belin wanda ake tuhuma. Kuma a sakamakon wannan hujjoji da ka zo da su, kotu ta daga wannan shari'a zuwa sabon shekara ta 2017 watan ɗaya. Amma a yi ƙoƙari a zo mana da hujjoji masu ƙarfi wanda za su ba da damar mu zo ƙarshen wannan shari'a. Abdulmalik. Abdulmalik. Allah ya mata me kuma? Na so in yi magana da ka daina gani na a matsayin matarka wacce kuka zauna tsawon lokaci da dama. Na san Abdulmalik. Har yanzu jikina yana bani cewa ba ki da gaskiya kan wannan magana. Ki bari kawai sai an yi zama na gaba. Abdulmalik. An Allah yadda ta kashe umma alƙalin nan Allah yadda ita ma sai ya sa an kashe ta. Ina wuni haji? Na gajiya. Alhamdulillah. Lafiya lau. Ya ƙarin haƙuri. Ga wani nauyi wanda na ɗauka wanda yanzu Allah ya kawo ni lokacin da zan sauke shi don dama daga ni sai ita sai Allah muka san shi saboda ka san Nabil ba ɗanta bane ba. Wannan takarda ce rubutatta daga hannunta wanda ita ta rubuta ta fara ta ce
Hello? Ya manaja ya kai? Haka ne. Miliyan 3. Nabil ɗin ka tabbatar kansa ya zo yi withdrawing? Amma na sha ije ka gaya min wallahi. Ka san me nake so yanzu? Da Allah ka samu copy ɗin tela ɗin na gurin ku. Kai ko photocopy ne kai da Allah. Ina buƙatar shi lalle. Don manaja na gode. Zan biyo ta gurinka yawa. Hello? Inspector, kana office ne? To ga nan fito yanzu da Allah. Ka yi haƙuri ba zan jima sosai ba. Yawa, sai na zo. Hello? Gashi ya shigo. Kin tabbatar akwai kudin a hannunsa? Da kudin yazo na gaji ka a hannun shi. To shikenan. Ki yadda nace kawai. Okay, insha Allah. Ya na ga kina haɗa kaya kamar wacce za ta iya inda. Na haɗa wanki ne saboda mai wanki zai zo ɗauka. Ai da ka kira ni ka ce min za ka zo ban tabbatar cewa za ka zo ba. Me yasa kike shakkar hakan? Saboda naga kamar ba za ka iya sadakar da kuɗi kamar naira miliyan 3 a kaina ba. Gaskiya na ji kai min halarci kuma insha Allah ne ma zan saka ba. A kanki ba abin da ba zan iya aikata ba Aziza. In har zan mallake ki miliyan 3 ba komai bane a gona. Ai naga kana ta fafutukan neman kuɗin ne. Kuma sai gashi ka samu a ƙanƙanin lokaci. Akwai abin da na aikata wanda bai kamata in aikata ba. Kuma dole sai na aikata hakan zan samu wannan kuɗin. Najib, ka fa fara bani tsoro. Kwantar da hankalinki. Abin da na aikata ba kowa zai shafa ba, ni kadai zai shafa ki banda ki. Ai duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Don Allah Najib ka faɗa min me ke faruwa. Na so in samu kuɗin nan cikin lallami. Sai na ga abin ya fitira ba zan samu ba. Hajiya kuma nayi da ita ta bani goyon baya amma ta ki. Shi isa na aika ta Barzau. Kai ne ka kashe mahaifiyarku? Ba mahaifiyata ba ce. Da ce Hajiya bata bankaɗo wannan sirrin ba, da wannan abin bai faru ba. Sannan akwai sirrin da bai kamata ta banni sani. Wannan shine sanadiyar mutuwar. Hajiya kuma yana kira kawai lafiya dai ko? To lafiya kenan ba, amma wai ba komai ba. Akwai matsala. Matsalar kuwa ita ce, kin santa na santa. Mun yi abu da ni da ke. Yanzu kuma abin yana so ya fi ƙarfi ne. To. Shi ne na ce bari in kira ki. Tun da dama daga ni sai ke muka san wannan abu sai Allah. Ko ba haka ba ne? To yanzu Nabil, kin ga ya kawo ƙarfi. To yanzu ni na ga alama lokaci ya yi. Da ya kamata in tara su. In gaya masa
cewa fa ba ni ce uwarsa. A ya dai ya ta kuma miki magana. To kina ji ko? Saboda abubuwan yanzu ya kin san ya girma. Ya kawo ƙarfi. To idan ya tashi maganganun da ike faɗa ya zo ya ce in bashi kuɗi in bashi kaza in bashi waye yana ta min abin nan ai shi ma ɗana ne shi ma wane ne shi ma kaza kaza irin wannan abubuwan kin gane? Gaskiya ne. To shi nake gudu kin san yau in kai ne gobe ba kai bane. Kin gani? Gaskiya ne. Ka in zo in tuntsire ya dawo kin kasance ga yadda yake. Allah kaɗai san gawo fari. Gaskiya ne. Ko ke kuma in ba kyana. Gaskiya ne. To amma a shawarce ki yi haƙuri. Kamar yadda kika yi ta yin haƙuri tun da. Gidan nan kina da kuɗi. Kuma Allah ya rufe asirin kuɗi. Yadda kike ba Abdulmalik kuɗi shi ma ki bashi. Ba matsala lokaci bai bi har yanzu wanda zai san abin da yake ciki. Ki yi haƙuri don Allah. Ko? Gaskiya ne ki yi haƙuri. Shi kenan. Amma ni abin ne ya dame ni. Ya dame. Ni nake ganin abin da nake gani. Ni nake jin abin da nake ji. Amma tun da kin ce haka, ba komai. Ki yi haƙuri. Ɗan dai kuɗi wa'anda za ki ɗan bashi. Kin ga ba ɗan wani abu bane ba ki ɗan bashi. Shi ai damuwa ta ya ga ana ba Abdulmalik kin gane shi ne shi ma abin ke damuwa ta. Ko shi ai ba ɗan kasuwa bane yana aikinsa na gwamnati. Sai ya ce a bashi kuɗi ya aikin gwamnati ya kasuwanci. Fi sabilillahi ta ina zai iya aikin kasuwanci. Aikin kasuwanci nan ina ce sai ka koya sai ka san yadda ake yin sa. Gaskiya ne. To, kun ji a dalilin kenan. Ke za ki kwatanta mai a matsayin ki na uwa. Ki rika janyo hankalin shi kina kwatanta mashi har sai ya gane abin da kenan. Ki yi haƙuri da Allah. To, in ya nemi kuɗi ki bashi. To shi kenan. Ki lallaba ki yi haƙuri a samu a rabu lahiya. Nabil. Ni nawa ma kace ka taso? Hajiya miliyan 3 ne kawai ba yawa sunan ki so ki bani. Miliyan 3? Miliyan 3 Nabil? Me za ka da? To Hajiya dole ne sai kin san me zan yi da miliyan 3. Ko miliyan 10 na tambaye ki ai za ki iya dauka ki ba. A'a ya kamata ka gaya min abin da za ka yi da su. Ai ka san ban taba tambayar ka idan ka tambaye ni 500,000 300,000 duk ina baka wannan. Amma miliyan 3 ya kamata in san me za ka yi da su tukunna. Saboda kan na je na baka ban san me za ka yi da su ba ka je kai ta shashanci da su kana ta fataka a zo ana ta zage ana zagin ka. Hajiya da kula da ni za ki bata min lokaci. A yanzu haka ma na riga na yi datti. Ko miliyan nawa ne ki bani za ki iya dauka ki bani amma na ci ki bani miliyan 3 za ki tsaya kina min wani surutai. In fa kika mutu ni zan gaji dukiyar nan waye zai gada an bani ba. Na san da haka zan iya baka ko nawa ne amma sai da dalilin menene hujja. Amma tun da ka ce ba za ka faɗa ba shikenan. Kuma ina so in baka haƙuri ina so in gaya maka wani abu dalili ne ma ya kawo haka saboda ga yadda kake faɗa ka kawo magana ina mutu waye to ina son shaida maka Nabil ni dinnan da kake gani ba ni mahaifiyarka bace ba ni na haife ka ba Hajiya dan Allah dan na tambaye ki miliyan 3 zaki dauko ta magana da kokolwa ta ba ta iya dauka ba wani sani ban da ke ya zaki ce ke ba mahaifiyata ba ce haka za ka ɗauki magana saboda gaskiya ne ba ni ce mahaifiyarka ɗan aminiyata ne kai ɗan aminiyata ne kai Delu Allah ya mata rasuwa ta rasu abokiyar sana'a ta ce kasuwanci na a Jidda su biyu ne daga su da mahaifiyarka da ɗaya aminiyar tawa daga su ba wanda ya san halin da kake ciki kai sai mu sai Allah ita kanta mahaifiyar taka bata san wane ne mahaifinka ba ka ji ko ta bani kai ne in rike amana saboda ta san ni kadai ce a cikin ƴan uwan nan duk mutanen mu abokanan hurdan mu ni zan iya rike mata amanarka shi sa na rike ka tsakani da Allah na mai da kai ɗana ba wanda isa ni sai Allah sai wannan aminiyar tawa ɗaya ina maka wannan abin ne Nabil saboda in rufa maka asiri ba na so ka ta gayyara
saboda na san yau in Allah ya ɗauki rayuwata ba ka da gado na ko fitika ba ka da shi. Kada kai kuka, kada ka nemi abu ka rasa, shi sa komai nake maka shi yadda ya kamata. Baki kika haifan ba, sannan kuma ba a san mahaifina ba. Waye ni? To, kin dai tuni dai abin da ya faru. A gaskiya na gaya masa, to ya zan yi? Ya zan yi? Ai dole in gaya masa gaskiya. Ko ai ya dame ni ne, ya ce wannan, ya ce wancan. Shi ya sa wallahi in gaya miki nima kaina kuma sai da na faɗa na ji ban ji daɗin abin ba. Yaya, lafiya? Babu ita, saboda na nemi abin da nake so a gurin kikin hana. Idan har ban kashe ta ba, wannan asirin ya fito, to ba ni da damar mallakar dukiyar da ta tara ta bari. Sannan gefe ɗaya kuma ba zan samu miliyan 3 da zan ba wannan matsiyacin jiban ya rabu da ke. Amma a labarin da ka bani, akwai wacce ka ce ta bar wa wasiya idan har ta mutu ta faɗa wa Abdulmalik gaskiya. Haka ne, ba wata bace illa kawarta Dije. Ita nake shirin kashewa nan gaba. Idan hakan bai yiwu ba, to zan haɗa manyan lauyoyi. Amma ka Abdulmalik da Dije a kotu akan suna hana ni cin dukiyar da mahaifiyata ta mutu ta mu. Gaskiya ne, kana da wayo, ka kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ba tsuntsu biyu na kashe ba, guda 3 na kashe. Nan gaba za ki san inda ɗayan ya fada. To, ya kamata ka je ka kai Majibu wannan kuɗi. Ka san da yanzu yana can yana jiran ka ko? Kafin ka je ka dana haɗa kayana, sai ka zo ka ɗauke ni mu tafi. Kaga shi kenan na samu rayuwar yanci. Ki kwantar da hankalinki. Yanzu zan je in same shi in ba shi kuɗin. Sai na dawo. Sai ka dawo. Halo? Gashi nan ya zo yanzu zai kama ka kuɗin. Idan kun rabu da shi, sai ka kira ni in zo inda kake. Na gama haɗa kana kenan. Ga alkawarinmu da kai na cika. Ina fata da yanzu za ka daina bibiyar Aziza. We have a deal. Ka je ku ci gaba da rayuwa ka kawai gaye.
ya mai gani shari'a biyu bayan ɗan kwale-kwale da wanda ta samu da ɓangare na wanda yake kare wacce ake tuhuma da ɓangaren barista waɗanda suke ƙara mun samu matsaya a kan cewar na biyu a satin da ya gabata ya je ya ce naira miliyan sannan kuma hakikiyar aminiyar hajiya ta kawo mana takarda a rubuce wacce take nuna cewa nabil ba ɗan marigayya ba wani shi dalilin da ya sa nabil ya kashe marigayya saboda yana son ya rubuci wani abu daga cikin dukiyarsa ya bisa wannan matsayin da muka samu da wannan hujjojin da muka tattara nake so wannan kotu mai alfarma ta gaggauta yanke wa nabil hukunci ba tare da fata lokaci sannan kuma ta wanke sarayya daga cikin zargin da ake zarginta domin ta ci gaba da zama a gidan mijinta a wajen gidan abdul malik na gode ya mishira a sakamakon hujjoji da wannan kotu ta karba da kuma hujjoji kwarara wannan kotu mai alfarma tana wanke surayya da ci gaba da zama da mijinta abdul malik sannan wannan kotu mai alfarma tana umarni da gaggauta nemo nabil don a yanke masa hukunci da ya dace da abin da ya aikata. Ya kamata mu hanzarta mu gurin saboda ka san ba mu da isasshen lokaci kada ya biyo bayan mu. Ba matsala. Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa. Fara duba jaka ka tabbatar akwai kuɗin na a ciki ba sai mu kana yi ba mana ba. Kuɗi ne a ciki. Da sai da na tabbatar da kuɗi ne a ciki sannan na karɓa. Shikenan. Yanzu sai mu ba gurin nan mu je mu samu guri wanda ba mutane sai ka kasanta ka bar rabona ko? Haka ne.
Aziza! Aziz. Aziz. Ki yafe mu akan duk abin da ya faru. Kin ji? Ba komai wallahi, Abdulmalik ban ga laifinka ba. Domin ko ni ce a matsayinka iya abin da zan yi kenan. Ba komai na yafe maka. Wai taɓa tunanin cewa Nabil zai juye zama. Haka dai kowa yake faɗa. Yawwa, Abdulmalik, don Allah ina so a roƙe ka wata alfarma. Ina so ka cika umma burinta, wanda ta umarce ka kafin ta rasu. Ina so ka ƙara aure. A wajena wannan magana ta riga ta wuce. Kin ji ko? Kar ma ki ƙara taso ta. Kin ji? Abdulmalik, ni a yanzu ne nake so ka ƙara aure gaskiya. To, tunda kin faɗa haka shikenan, ba damuwa. Allah ya tabbata mana da alheri. Ƙara auren za ka kenan. To har yanzu cewa kin faɗa haka ya zance ni. Ai cewa ne Allah ya tabbatar da alheri. Ko kuwa? To ba amin ba. Yawwa. Kai sai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni. Saboda ni wayanki ne. Kai ko zuciya ma baka da shi. Aikin cin ne. Ka shushe ni, ka mai jini mariya, kai sho da wannan rayuwa. Wannan ba karamin magana ba shi, babban magana shi. Ya zan yi da raina, da ya mutu ya banni, ke ma ga su baki da lafiya ina, na su ga uku na. Idan akwai abin da ya fi shiga uku ki shiga. Ga wanda ya kai arɗo salihi. Ba ni bane. Kan ya kai. Ba san me faru. Kai idan baka bar wurin nan a radu wallah za mu ɗauki mataki a kanka. Kun yarda kun amince ni ne shugaban ku? Sana'ar kiwo usli ta samo mai albarka. Sana'ar noma ita ma tushe ta samo mai albarka. Dukkaninsu yardaddu ne cikin aikin yi. Sai dai kuma a wasu wuraren akan samu rashin zaman lafiya da juna tsakaninsu har ma ta kai ga kashe-kashen junansu. Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙara zuri'ar mu daga doron ƙasa. O mu jaɓa, on yardi mi tasi on! Fitaccen kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa, Halifa Investment Nigeria Limited, sanannen kamfanin kan kwarewa, su ne suka tsaro wannan ƙasaitaccen shiri. Ku kalli haƙƙin kallon ku, takin
a rasa rai ɗaya rak gwara duk amfanin gonan shanun su cinye shi ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu. Kaga dai kai ai an kashe kaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi. Waye kashe mahaifinta? Mu ne? Su ne. Daga yau shanun makiyaya suka ƙara shiga gona da to sai na halaka su daga su har shanun nasu. Daidaituwar al'umma cikin rayuwa tushen haɓakar arziki da riba. Cikin rayuwar jama'ar wannan gari akwai sarƙafaffiyar husuma da junansu. Guguwar husuma ta hana kowa gani sun shigar gunsun marar sassauci. Wata riga hattara ku kiyayi tabbatar da gaba tsakaninku. Manoma su kiyaye haƙƙinsu, makiyaya kiyaye dabbobinku. Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kadai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu? Ya kamata ne wurin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakaninmu da wa'annan makiyaya. Jama'ar birni da ƙauyuka ga sabon shiri da ya shafi rayuwar kowa ana tallansa. Shi ne wannan da kuke kallon tallansa. Ku sake jin takensa wata riga. Na ce na waye? Shiryawa Naziru ɗan Hajiya. Ɗaukar nauyin shirin Abubakar Halifa. Ba da umarni na shirin kuma Ali Gumsa. Wani irin jaraba ne wannan ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya, ka bi ni waje. Don Allah, don Annabi ka daina bina. Kinga, ni ba zan iya kyale ki ba sai kin saurari bukatata. Wata riga sabon shiri. Home! Zo! Go! Tafi! Home! Go! Kwam! Zo! Go! Tafi! Buzu a kan raƙumi, Musa ya ga buzu, kakama kuma ta gan shi. Gaskiya gaba, ilimi mai daɗi ga buzu kuma ga raƙumi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Ina alfahari da kai mijina. Ko gidan biki na ji sai ka ji ana faɗin gatacen matar kallon mu. Kafin ma a nuna matan mai gari ne ake fara nunawa. Ilimi hasken haske ne da duhu baya gusar da shi. Ilimi da sanin yadda za a gina shi ya yi wani abu. Wannan tsararren nunin talla mai fitar gani tsararre. Sabon shiri ne akan yakar jahilci nesa da nesa. Wata rana sai ka ji an yi min ministan ilimi a can Abuja. Mutanen da sun fika ilimi kai ba arabu ba ba boko ba. Babban kamfani na gabatar da shiri gidanne Express Media Arts Nigeria Limited suke gabatar muku da fitaccen sabon shiri mai shahara yaƙi da jahilci. To ku ina takardun naku ne? Ka je ka tambayi honorable haka. Oh, ku ne mutanen da aka ɗauka ta hannun honorable? Mu ne mana. Yaƙi da jahilci. Kun san ita siyasa kanta ba fa a yin ta sai da ilimi. Malamai ga ɗalibanku, ɗalibai ga malamanku. Sannun ku jahilai. Ranka daɗe, kukan daɗi nake da murna. Fara murna. Yaƙi da jahilci. Da Allah ne ma'anar da lakwe ɗin da ka faɗa. Kana son wani abu kenan sai ka ce balakusi shine ainihin turancin kenan. Kallon mu me da kuka kuma? Na ba tarihi a karkarar nan tamu. Ni ne mutum na farko da na fara rike biro da wannan littattafai. Ka zama headmaster dai. Wawa, monita ne kai. Yaƙi da jahilci. Zane su. Wannan dattijin da kake tsallakewa fa na gabanka. Ni ba zan yi dukan baban Ramatu ba. Riki na ne. To kuma shi kenan sai ku dinga jibgai 'ya'yan jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba? Babu mai fahimta kaman kallon mu. Yanzu kamar misali ana karatu ina so zan dan zagaya wani guri ko zan je wani guri. Yaya zan ce malam? Sai ka ce Chichiritos Makatus. Kai sunan tsohon dan bal din Manchester ne ce Chichirito ka jiyo sunan ba haya ne. Mu da muke kallon bal a birni ma. Kana wasa da wannan ba. Wasu mutane ne suka yi kungiya suna zagina kuma suka sa yara suna ta yayyage fastoci na. Allah ma da kafa ka so ka
yaƙi da jahilci. Babban shiri sabo mai tsari da farin jini, yaƙi da jahilci. Haruna Ma'azu shine ya ɗauki nauyin shirin yaƙi da jahilci. Jagoran shirin Yunusa Ma'azu. Yaƙi da jahilci wanda ya shiryo muku sabon shiri akan ilimi Usman Ma'azu. Yaƙi da jahilci Yasin Awwal shi ne ya bada umarninsa. Jahili kawai kana zaune kowa yana zuwa yana yaki da jahilci kai ka zo ka zauna nan. Excellent man. To an yabe shi kai. Haba Allah. Push woman. Ku gaya min ilimin da kuke gadara da shi har ku kira ni jahili. Turanci da kuma haɗa kalmomi ne yadda ake rubuta wasiƙa da karanta ta. Za ku gaya min farallolin da suke cikin sallah ko guda nawa ne? Menene shika-shikan musulunci? Nawa ne annabawan Allah? Biyayyen halitta ina aka haife shi? Wani ne mahaifinsa? Wace ce mahaifiyarsa? Matansa guda nawa? Wace ya fara aura? Nawa ne suke masa takaba? ‘Ya'yansa nawa ne? Nawa ya koma ga Allah ya bari a duniya? Ya, wanne ka sani daga ciki ne? Ko ɗaya ba wata kashi. Yaƙi da jahilci. Allah sarki, tabbas ni musulma ce kuma ni mumina ce, amma ka san me ba zan dauka ba? Ba zan dauki zama a gidan nan a matsayin matan ka ba da sunan wani kaddara. So nake kawai ka saki sayya, domin yata ba irin kalar da za ta zauna ta talaka ce. Ka saki sayya. Babu abin da zai sa ka sake ta. Idan kuma ka ce za ka yi gaban kanka, to ka tabbaci hakika cewa tsinuwa ce za ka raba tsakanina da. When parents decide a bright future for their children. When you let your emotions, perceptions and instincts override you. When orders from parents are defied. When catastrophe, calamity and adversity pays an unexpected visit. Wannan jaraba da me ta kama? Daren amarci ba a basu sun raya daren nan ba. Ta matsa mu kan cewa lalle sai na sake ta. Kai shi kaga kai mun komai. Ka san wannan? Na ji daɗi da kace ka san shi. Sai ka tabbatar mun da cewa kai farawo kana Hopes, dreams and life all shattered, but can he pick the pieces and move on? Bounces in with Jarabta, the taste of faith. Ni ina ganin al'amarin nan akwai wahala. Shan ruwa ya fi karɓar takardarta. Sauƙi a gurina. In shi yana ganin na zamani ne to yau fa ya haɗu da sarkar zamani. Maganin kukan yaro. Na aure ka ne don kuɗinka. Kuɗi ya ƙare, soyayya ya ƙare, aure ya ƙare. Ina kuma wace irin wasiƙa ce. Haka na faɗa, ko baka ji bane. Alinu, Sadiq Ahmad, Lawal Ahmad, Rama Sadau, Sadiya Adam, and introducing Nasir Naba in a spectacular role. Jarabta. Kai Mubarak gurin alkali ya baki takardarki. Shari'a sabanin ta. To, sannu miji daɗi. Produced by Abdulaziz Anspo and directed by Ali Gumsa. Jarabta, the taste of faith. Lafiya Samira, me zaki yi mu? Gwadawa dai nake yi yanda za a yi in kashe ka idan na zo kashe ka. Dan na gina sake ki zaki iya kashe ni? Ai ma Hausawa sun ce masu taurin kai ba sa dadewa a duniya. Tunda ka ce ba za ka sake ni ba ka shiga uku wallahi. Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taba shi ne sai kiga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe yana gani na sai fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa yana gani na nan ma sai fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba. Kisan. Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za in fasara shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jininsa ne shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Dan hakin da kare na kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan. Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka, baya son damuwarka. Yabi ba ka gani inda abokanka suke yi da iyayensu ne? Abba ina girma zan kai ka maka in siya ma babban mota kuma zan gina ma gida mai tsada. Kisan.
wani ma ya rawa bare dan makaɗa. Katafaren kamfanin da ya kware kan shirya fina-finan Hausa wato dan Hajiya Film Production bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya Nazir dan Hajiya ke gabatar muku da fim Kisan Hutu. Na gaya miki matsalar ke damun yaran na a wasu take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi kasar waje aje a mai magani. Ciwon kwakwalwa ne rasa wanda zai shafa sai kai kadai. Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka. Zan gaya maka. Suke. Bari gaya mata magana. Kisan Hutu. Ma ji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji. Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi. Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili. Kisan Hutu labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru dan Hajiya, ba da umarni Aminu Saira. Sama da shekara 10 kana min abin da kaga dama, ban taba cewa komai ba. Zikyar ko kashe ka. Ka kashe ni Nabil? Nabil ni za ka kashe? Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni. Kisan Hutu, shirin Naziru dan Hajiya. Umma, yunwa yake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci. Kamar ta yi baƙi. Dan Allah ya bari ba ne fina mai. It's 2017. Abdul Ahmad Mai Kwashewa through the Palace of Kwashewa at Nur Entertainment presents Abana. Ni ma babana ya ce zai sani makaranta a Abuja amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na roƙa ganin shi ni da mama na kuma ina ganin kaina a makaranta. Allah sarki Nabila. Love is blind. Love has no limitations. Love has no boundary. Love defies all reasons. Abana. He's our only father. She's his only daughter. And our only aim is to marry her father. What a crazy idea. Abana. Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai. Babu da. Maganar gaskiya nake gaya maka. Babu da. Akwai damuwa fa. Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har abba ya samu lafiya. Akwai damuwa fa. Babu damuwa. Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe. Babu damuwa. Akwai damuwa fa. Mece ce damuwar Nabila? Abba na zan aura. Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne shiga jikinki haka? Ka ba kofar gidan nan. Abana. Abana zana aura jiguna ginshiki na. Bana so ki hawaye ke yata ce ta kaina. Ki nazari ki tunani ba aure ke da abba. Da kuka kin ji yata a guri na kina da gata. Kin wuce 'ya'yan sarauta maganar so ajiye ta. Aure na ki da abba ba shi ki bar hawaye. Kada ki zam mai burin rushe martabar iyaye. Abana. Babu da ɗa ko da ka ƙaurace mata. Dan Allah da annabi abba. Nabila ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba. To save her life, her wish is granted. Her mission is accomplished. Abana. She's married to her father. Abana. What a mess. Abana. Come on, don't be puzzled. Go get a copy and see for yourself. Abana. Nura M. Ino movie. Assistant director Aminu S. Bono. Story and screenplay Yakub M. Kumo. Proudly sponsored by Moamir International Nigeria Limited. Abana. Produced by Abdul Ahmad Mekwashiwa. And directed by the man with the magic touch, Sadiq and Mafia. Dan Allah abba. Dan Allah dan annabi ka amince da ni. Ba san aure ta ba. Idan har kana son farin ciki na. Ka amince a yi auren nan. Ba san aure ta ba. Komai zai iya faruwa da ni. Ba san aure ta ba. Akwai alamun ba ta da lafiya. Ya Allah. Ina so kaman izini in tafi jan nemo likitan kwakwalwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya nan kafarta irin waɗannan kalaman. Ina cikin hankali na Umar.
Umar ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, abba na nake so, abba na zan aura. Abba na